ba jam'iyyar mu ta yi rashi na Femi Fani Kayo dai kamar yadda ambata mutum komi matsayinsa ga dan jam'iyya wanda ya san abin da ke ce ma jam'iyya ba zai ji daɗi a ce nashi dan jam'iyyar shi ya fita koma ta jam'iyya ba amma kuma jama'a sun yi alƙalan kansu game da waye Femi Fani Kayo dai da abin da yake iya yi da in mutum ne mai matsaya da daraja a gaban mutane da kima al'umma sun sani saboda ni ba ni ne zan zo yi magana akan Femi Fani Kayo ba al'umma su ba kansu amsa na shi wani irin mutum ne ko meye matsayinsa ko meye tasirin shi a cikin tsarin siyasa 'yan Najeriya su ake magana 'yan ƙasa su ake magana su suke ji a jikinsu a halin yanzu abin da ke faruwa a ƙarƙashin gwamnatin APC ko da mai girma gwamna ko wani jigo ya fita daga jam'iyya ya koma wata jam'iyya musamman a gwamnati da take gwamna ya fita daga PDP ya koma APC su 'yan jihar tashi ai sun sami suke ji al'ummar da yake wa jagoranci sun sami da suke ciki so idan lokaci ya yi na wasuwa kansu hukunci su yi alƙalanci za su kalli halin da suke ciki yanzu su yi kansu alƙalanci kuma da mun ambata tun kafin a wannan zaɓe na hijira 2019 cewa idan wannan gwamnati mai ci ta ɗaure waɗannan abubuwan za su ci gaba mun faɗa cewa rashin tsaro zai ci gaba mun faɗa cewa kadar naira zai karye saboda haka mu kenan a cikin tsarin mu muna hasashen abin da ke zuwa yana dawowa daidai bisa ga ilimin da Allah ya bamu da sanin ƙasa da sanin tattalin arziki da kuma sanin abin da al'umma suke ciki bisa ga haka muka faɗi cewa idan wannan gwamnati ta dawo tattalin arzikin Najeriya zai ƙara kasara idan wannan gwamnati ta dawo sha'anin tsaro zai ƙara taɓarɓarewa to me a cikin yanzu jama'a sun yi alƙalan kansu saboda haka idan aka tarkai da yawa za ka iska cewa lokacin zaɓe gwamna baya cikin jam'iyya amma jam'iyyar a cikin jihar ta ce misali a jihar Ondo wannan zaben da aka yi na hijira 2019 jam'iyyar PDP ita ce zaɓe gwamnan Ondo ɗan APC ne saboda wannan ba wai dole bane gwamna shine alƙiblar siyasa a kowane lokaci ko kuma wani shugaban na siyasa ya kasance shine alƙiblar siyasa mutum ɗan jam'iyya baya jin daɗin mutum ɗaya ko miliyauninsa ya fita daga jam'iyyar shi koma wata jam'iyya amma ina tabbatar maka cewa jama'a su ne alƙalan kansu kuma hijira 2023 za su yi kansu hukunci bisa ga abin da suka gani na mulkin jam'iyyar PDP inda aka fito da mulkin jam'iyyar APC na yanzu wal abu ne wanda bai faru ba hasashe ne ake ta yi amma ina dan ja hankalin shugaban kasa Jonathan da ya rike abin da yake da shi na mutuncin shi Allah da ya ɗaukaka shi ya zama shugaban Najeriya ya kai ga wannan matsayin to ina ganin ya kamata ya kalli gaba ya kalli baya sannan shi ma shugaba Buhari da masu kokarin nuna mishi cewa jawo shugaban kasa Jonathan ya dawo da shi shine alheri to yayi la'akari da cewa shi ko me ya faɗa akan Jonathan yanzu Jonathan din daban ne da wancan Jonathan din na hijira 2015 ko shi dai din ne amma yana ganin shi ya kasa shi shugaba Buhari Jonathan din ya fi shi iyawa ya dawo da shi ya bashi goyon baya da shugaban kasa ya kamata shi kan shugaban Muhammadu Buhari ya wa kan shi hukunci akan wannan